Masu sauraron mu barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku cewa Hakim Baba Ahmad ya ce tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙarinsa amma ya bar baya da ƙura turƙashi. Ɗaya daga cikin jami'an ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya Hakim Baba Ahmad ya ce duk da cewa kowa ya amince cewa marigayi Muhammadu Buhari mutum ne mai gaskiya. Amma yana da nasa kusakuran ta fuskar jagoranci kamar kowane shugaba da ya bar mulki. Masu lura da al'amura da ma ɗaiɗaikun 'yan Najeriya na ci gaba da waiwaye kan salon mulkin da marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gudanar. Turƙashi muna tafe da ƙarin bayani. Haka zalika idan muka nausa zuwa ƙasar Amurka za ku ji wai shin wace cutar ce ke damun Donald Trump shugaban ƙasar Amurka. A ranar Alhamis ne fadar White House ta sanar da cewa shugaba Donald Trump na fama da rashin lafiya a jijiyoyinsa na ƙafa da ke haddasa jijiyoyi gaza aikewa da jini zuwa zuciya, abin da ke sa jini ya taru a ƙafar ta kuma kumbura. Turƙashi muna tafe da ƙarin bayani dangane da wannan rashin lafiya da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Kafin nan idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka yi sharing domin hakan yana tallafa mana yana kuma taimaka mana wajen ƙara samun ƙarfin gwiwa domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Ɗaya daga cikin jami'in ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya Hakim Baba Ahmad ya ce duk da cewa kowa ya amince cewa marigayi Muhammadu Buhari mutum ne mai gaskiya, amma yana da nasa kusakuran ta fuskar jagoranci. Kamar kowane shugaba da ya bar mulki, masu lura da al'amura da ma ɗaiɗaikun 'yan Najeriya na ci gaba da waiwaye akan salon mulkin da marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gudanar. Buhari ne mutum na farko da ya doke shugaban ƙasa mai ci a Najeriya bayan samun nasara kan Goodluck Jonathan na PDP a zaben shekara ta 2015 ƙarƙashin jam'iyyar APC, kuma ya yi wa'adi biyu har zuwa shekara ta 2023. Ɗaya daga cikin abubuwan da 'yan adawa suka dinga siffanta salon mulkinsa shine Baba Gosulo, wato shugaba mai yin abubuwa sannu a hankali. Lokacin da Buhari ya sake dawowa ya nemi a zaɓe shi karo na biyu, wasu daga cikinmu mun ce kada a zaɓe shi. Dalili shine mun ce ba mu ga alamun sauyi ba na wahalhalun da aka sha, kamar yadda Hakim ya bayyana. To masu sauraron mu kun dai ji takaitaccen bayanin wato Hakim Baba Ahmad dangane da irin wato salon mulkin shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Muna fata Allah madaukakin sarki ya yafe kusakuransa ya kuma sa aljanna firdausi mu kuma sa in ta mu tazo kuma ya sa mu cika da imani. Idan kuwa muka nausa zuwa kasar Amurka za ku wucewa a ranar Alhamis ne fadar White House ta sanar da cewa shugaba Donald Trump na fama da rashin lafiya a jijiyoyinsa na kafa da ke haddasa jijiyoyi gaza aikewa da jini zuwa zuciya, abin da ke sa jini ya taru a kafar ta kumbura. A yayin taron manema labarai da aka saba yi, sakataren watsa labaran fadar wata White House ya ce Mr. Trump mai shekaru 79 ya fahimci kumburi a kafafunsa, abin da ya sa likitansa yin nazari kuma ya gano cewa cutar ɗaukar jini zuwa zuciya da jijiyoyin ƙafafuwa suka gaza ce. Hotunan baya-bayan nan sun nuna yadda aka ga Trump na ɗaure-ɗaure a bayan hannunsa, wato fadar White House ta ce ɗaure-ɗauren da aka gani a bayan hannun shugaban ba su da alaƙa da cutar gaza kai jini zuciya da jijiyoyi nasa ke fuskanta, inda fadar ta ce hakan ya faru ne sakamakon yawan gaisawa da jama'a. To masu sauraron mu wannan shine cikakke kuma gamayya na rahotannin da muke tafi da shi a wannan lokaci. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka sahihiya Hausa TV. Haka zalika muna da kwan jirar ra'ayoyinku a bangaren comments akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka.